yau kuma da wacce ka shigo mana gidan ko sallama babu? An ki a yi sallamar ba za a yi ba. Ana yin gwarama a garin Dadin Kowa. Mai gida dama so nake dan je gidan Adama. Ba inda zaki. A satin da ya gabata cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Mujan, ke kike daure bakin da yake da lalacewa yake da watsewa. To auren ta zan yi inda abin da zaka kai ba kai abin da ya kamata kenan ba. Zan taba bari Ayuba ya aure Hannatu ba. Aure. Dadin Kowa Sabon Salo. Kai! Dan taniya za ka ɗaga min shayi. Wa ice maka? A kara maka lawo shayin da zafi fa. Kar ka ƙara ɗaga min shayi. Shayin ne da zafi fa sosai. Yawan banda zamani ma, lokacin da nake ƙauye, idan ina son shayi wajen ɗan lare mai shayi, idan na kawo baki na a jikin garwar shayi sai na sha iya sha na jefar da kwallon. Allah ya ji kan ɗan lare mai shayi ba irin ku ba. Ba ƙaramin kamu ta mun ba. Gaskiya ta mamu. Sosai ba, ka san ita mura da kake ganin ta. Allah matsa mana. Kawo wani zuba man idanu kamar kaga wani zabo. Ikon Allah sai kallo. Allah shirye ka. Allah kuma ya baka lafiya. To daga ni, billahi da zan zuba ma carbin nan daga ni. Na Kar baka taba ni. ban duka daga rana sai ruwan sama duka da. Wallahi zan rabka ma carbi. Hannatu, ina baban naku? Ya fita tun ɗazu, amma ina jin alamun ba daɗewa zai yi ba. To, Allah ya saba ku sai tsaya ba, don kar a zo a yi gamo, saboda ina jin mutumin yau zai leko. Amma, ba wani abu, zan shiga nan makota ba zama zan yi ba nima yanzu nan Allah ya yarda zan dawo. To kin ga, idan ma dai Allah ya sa mutumin nan ya zo ki maza ki fita, kar ki ce ba za ki fita ba, amma dan Allah kar ki fita a haka. Wurjan kamar kurar wasa, ki shiga ɗaki na akwai turare da aka ban jiya, yana nan akan sif. Ki dan feffesa ki fita kina kanshi. Kin ji ko? To. Kuma ma dai kin ga, ko da Allah ya sa baban naki ya shigo, yana wannan hargagin nashi ki dan kufan min da shi. Tunda kin ga ba zama zan ba. To inna. Idan kuma yanzu suka kaci busfa. Tabdi, da an yi mugun gamo Allah ma dai ya kiyaye. Kin ga idan ma hakan din ta kasance, da kin lega kin ga shine sai ki zo ki ce da babanki ana sallama da shi a waje. Shi malam Ayuban ya san yadda zai yi ya zuki. Ai dan banzan wayo ne da shi. Ya san yadda zai yi. Sai na dawo.
iya shayi. Ka duba ɗan ƙanƙanin lokaci har mura ta ɓata. A tun yaushe a insha Allah yanzu za ta fita yi. Yanzu za ta fita. Alhamdulillah. Wani irin abu kake haka? Me nayi? Au kai baka san ma abin da kai ba. Ɗantani. Ikon Allah. Ina ga akwai matsala a wajen nan. Barkan ku da asuba. Mun tashi lafiya? Suna na Dambala. Sorry fa. Lama. Bismillah. Na gode Allah saka. Alhamdulillah. Sha. Na ce na gode. Sha lama. Na ce na gode. Malam sha. Dan girman iyayenka ka ɗauke kofin nan. Lama sha shai. Dan Allah ka ɗauke min kofin nan. Ina ɗanta ne? Arama. Saboda haka ka ƙulla min wani shayin a leda. To, na tafi gidana na je na sha. Shi ne samun nutsuwata. An gama. Kayan mai shayi. Nawa ne kudin zallabaki ruwan shayinka? Hanzari mana ɗanta ne ba rumfan nan zafi take mu. Faɗa min na sha ne. Kawo ka sha arama. Yawwa dama na baka kuɗin ka. Ka bani kuɗi arama. Ba dalla. Yawa gaida gida. Allah shirye ka. Na barka lafiya. Yawa arama. Ya shirya abin da ya baka ma. Na tambaye ka kudin zallabaki ruwan shanka nawa ne? Naira 30. 30? Ka goma, biya zan yi aya har aka samun na jamu. Yawwa, na biya ka, mu ma sai ka biya mu, ne mai karɓa haraji ne. Ba ka ga yadda na aje ba? Dalla gaskiya Allah ko? Za ka biya harajin burodi daban, harajin kwai daban, harajin ruwan shayi daban, ba cuta, ba cutarwa. Au, na manta, ashe ma kana sai da taliya ko? Taliyan ma sai na biya mata haraji? Kudinka naira 400 ne. Shi ne ka rarraba min takardu haka? Kana mura gwamnati, kama gwamnati za ta more ka. Ba ni. Nawa kenan duka? 400, 100. Ya ga kudi 400 naira ko? Wai kai ma in tambaye ka ma, yaushe ka fara karɓar kuɗin haraji? Wai kai ba malam makaranta ba ne? Ka ji mutumin nan, ni da ka gani nan, na fi shekara 40 na karɓa haraji. Na ga alama ka fi shekara 40 kana karɓar kuɗin haraji. Nawa kenan duka kuɗinka? Na gaya ma, irra 400 ne ba yawa.
gashi gashi 100, 200, 300, 400, 400 ta cika. Godiya nake bros. to Irin ku ake so, wallahi irin ku ake so bros. Irin ku ake so. Sai na sake waigo ka ko? Ba damuwa sai an jima fa. Allah ya kiyaye. Na gode fa damuwa. Ikon Allah. Yanzu dan Allah irin wa'innan ne za su rinka karɓar kuɗin haraji. Ka ji fa mutumin da ya ce 400 na bashi naira 40 har godiya yake yi. Kai Allah ya kyauta, ya kamata ma wallahi in za a ɗauki masu aikin haraji a san wanda za a ɗauka. Adama! Adama! Ta fita baba yanzu za ta dawo. Ta je nan makota. Shikenan. Za ta dawo ta same ni. Amma kafin ta dawo, bari in fara ta kanki. Yanzu ke, ashe duk abin da ya faru gare ki bai zame miki izina ba? Me kuma na yi baba? To wallahi, bari in gaya miki. In dai za ki ci gaba da sauraron muguwar shawara ta wannan gurɓataccen mahaifiyar taki, ba za ki taɓa samun farin ciki a rayuwarki ba. Ni fa wallahi baba. Juya min baki. Na samu labarin duk ƙulle-ƙullen da kuke yi a cikin gidan nan. Hannatu, kin manta da cewa irin huɗubar da take miki, ita ta jefa ki a cikin wannan halin, maimakon ku kama siraɗar mustaƙima. Sai kuke shirye-shiryen ku sake tafka wata ta'asa ko za ta aurar da ke da tulin ciki. To wallahi wannan hanyar da kuke bi ba mai bullewa ba ce, domin banda wuta da kwalabe da macizai da baƙaƙen kunama ba komai a cikin hanyar. Wallahi ba mai bullewa ba ce. Wace hanyar ce kake cewa ba mai bullewa ba? Ina ji ka tun daga waje kana cewa wannan hanyar ba mai bullewa ba ce. Kana tsaye kana ta tunzura min da mutunci a idon yarinya. Yanzu ke Adama, har za ki yi zancen mutunci? Kina zaton a cikin garin Daɗin Kowa akwai wani ragowa mai kallon ki da mutunci? Ai ɗan ragowar burbuɗin ma da kike cin daraja ta kin zubar da shi. Aba Adama, bayan abin da kika yi a baya, yanzu kuma kika zo kina sake ƙoƙarin ƙulla wani. Yanzu Adama, wannan zub da mutuncin har ina? Ai ko a garin maguzawa shekaru barkatai ba a yi irin wannan abun ba. Aurar da yarinya da tulun ciki. Daga ƙoƙarin in ga na kare mana mutuncinmu na rufa mana asiri, shi da kake ƙoƙarin sai ka tozarta ni ko? Rufin asiri ko tonon asiri. Yanzu Adama, kulliyomin abin da nake gaya miki a kan ki guji duniya, amma sai daɗa na niƙarta kike yi, to wallahi bari in gaya miki sharuɗan duniya guda biyu. Na farko sai ta ɗaga ɗan adam sama ya wuce gajimarar, sannan ta dawo da shi ƙasa kan fatim yadda ba zai moru ba. Kin ga na biyu, wallahi ba ta yi mutum faɗa sai a makara kuma dole ya ji. Da Allah da ka ta kamaye, kar ka dira min baki na ƙurya masu gantsa kuka. Yau me na sara min baki kuma? Ba batun mugun baki, gaskiya ɗaya ce da kakinta kuma sai ɓata. Ni dai kaga, dan Allah dan annabi, wannan abu dai duk rufin asirinmu ne, ko ba haka ba ne? Mu kare mutuncin kanmu a garin nan na Daɗin Kowa. Rufin asiri ko tonon asiri? Kaga, kar ka burma a cikin ka wuka ka mai ka dawo. Wannan abin da zan yi, in faɗa masa gaskiya, shine maganin taurin da wukar ba za ta shiga. Innan nan taurin kai ne da kai dama kamar mutanen farko. Kin ga Hannatu,
Ya haƙuri da kuka. Ki rufe bakin ki shiru, kuka ba shine mafita ba. Kin ga kaya. Yawwa. Maryam, ashe kin fahimci abin da nake nufi kai. To, ga sunan dai ki duba ki gani. In bai yi ba sai na sake komawa kasuwa na siyo wasu don a ƙara. Ba wannan kayan Maryam ai yayi, in yana yawa ma ai yayi yawa. Ai wannan kayan ma ai ya kai ma lefen wata amarya a ƙauye. Lefen kuma wata amarya a ƙauye? Sai ka ce dai auren yar bebin Teddy? Kai. Yanzu bari in je in ɗauko miki abin da na ce ko? Kin ga wannan laƙanin? Shine laƙanin da nake faɗa miki. Har rijiya 3 na je na karɓo miki laƙanin nan na musamman a gurin wani malami. Ki ce kin sha tafiya? To ya za a yi, Maryam? Bismillah. Kin ga wannan ruwan maganin? Ki sa hannunki so 3 sai ki shafa a fuskanki so 3 sai ki sake tsoma hannunki ki shafa ma wannan kayan da kika kawo ɗaya bayan ɗaya. To amma in na shafa musu baya gurin kayan ai zai jiki. A'a haba Maryam, ai kaɗan za ki dinga shafa kamar yadda kike shafa ruwan alwala a kanki. Ok, to shi kenan. Yauwa kuma idan za ki sai ki runtse idanuwanki. To, sai kuma akwai 3,000 kuɗin mota gaskiya, kuma akwai 2,000 kuɗin malam. Kin san ranta miki na yi. To shikenan ba damuwa. Ki buɗa cikin jakana akwai kuɗi. Gashi nan ki buɗa duk abin da kika kashe sai ki ɗauka. Ayo to kin san ara miki na yi ai. Bismillah. Dakata. Me kike sayarwa ne? To ban gane me nake sayarwa ba, kamar yaya? Unguwa za ni. Ban yadda ba. Yanzu haka akwai gwalagwalai a ciki. Ke wallahi sai kin biya haraji. Ke me adashi ce ko? Irin adashin ɗan gata da mata suke yi. Da Allah ba ni guri malam kaga in wuce. A? Ke wallahi sai kin biya haraji. Adama ke kuma me haɗa ki da wannan? Kaga wannan shashashan ne. Na fito zan wuce kawai. Wai ba zan wuce ba sai na biya haraji. Ai ba dan ma Allah ya kawo ka ba. In kwakwada masa marin wuce duk wani dan iska daidai nake da shi a garin nan. Ko babba ko yaro ko mace ko namiji. Daidai nake da kowa yau a cikin garin nan na Dadin Kowa. Na fi ƙarfin nan wallahi duka sai rana ko ruwan sama. Adama, ai ba a yi haka ba. Kinga, kai dan Bala. Wannan fa matar aure ce fa, kuma babu abin da take sayarwa. Da haka ba ta guri ta wuce. Ma fan kai wasa, wallahi sai ka biya haraji. A? Ba za a yi. Sai in mare ka Ba za. wallahi. Ba za. Kinga. Shaye-shaye ne. To, Sai dai addu'a kawai. Domin mahaifinsa ma duk garin nan ba wanda bai sani ba. Jibo, da shin ko kilo ya mutu. haka kun yi asara. Ire-iren ku dai sun yi asara. Kinga zagaye ta nan. Na wuce. Allah ya kiyaye.
A gaida su Hannatu. Duniya ta yi kyau, arziki ya yi. Inda an ba mu 'yancin talakawa. Hai. Allah samu dace. Salamu alaikum. Amu alaikum wassalam. Kai! Malam Tsalha idan duniya idan labari. Ina ka fito labari, ina za ka labari. Abin labari in sha. Faɗin kanka tsaye. Ni ne idan duniya, kuma ni duniya take yayi. Gaskiya ne wannan. Labari akwai shi, amma ka san an ce magana jari ce. Gaskiya ne. Kawo kuɗi a faɗa ma. Malam Tsalha, ni dai ba zan ba da ko sisi ba. Amma zan yi ma haɗi na musamman haɗin momo. To menene haɗin momo? Baka san haɗin momo ba? Ai haɗi ne da ake yin sa komai sai ya ji. Ai ko za ka sha labari. Dan yanzu nan na raba wata cakwakiya a hanya. Bara in hanzarta in baka in haɗa ma haɗin momo. Yawwa. A ina ɗanta ne? Na? Ai ka haɗa mun kawai a wannan kofin. Ai ni daɗi na da kai gaggawa. Kai da za a ba kyauta ka bari a haɗa ma a zubo ma, sai ka zaɓi kofi? A'a na gani ya fi sunkuru, kaga da alamun ya fi wannan yawa, sai in daɗe ina baka labari. Yawwa, in daɗe ina sha ina zuba maka labari. Antani mai shayi. A haɗa ma shi. Malam Malam bismillah. Antani mai shayi. Ka ga yadda ya wani kutukukuf da shi? Ya yi kauri sosai. Gaskiya ne, haɗin momo ya yi. Ka je yadda na ji shayin nan yadda ya daɗi sosai. Har wani kama mun baki yake yi. Tun da uwata ta haifan, ban taɓa shan shayi mai ɗanɗanon wannan ba. Allah ji kan mahaifiyata. Amin. Malam Tsalha kenan. Ai abin daga Allah ne. Ba ni labari. Gaskiya da matsala. Muddin za a ce wai 'yan ƙwaya su ne za su rinka yawo a cikin garin nan suna karɓar haraji. Gaskiya. Ai gaskiya ya kamata gwamnati in za ta ba mutane aiki ta ringa dubawa. Gaskiya ne. Malam Tsalha. Abin sai du'a'i. Baka yi bacci jiya ba ko? Ka ce tsohon shafi ya tashi Malam Tsalha. Wannan lallai babban labari ne. Hadda nan da hannu. Malam Tsalha. Labarin ne. Salo ne. Malam Tsalha. Ɗan bala ɗin nan? Malam Tsalha. Malam Tsalha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ni Tsalha mijin mai koko. Sai ni mutum na mutane. Malam Tsalha jama'a. Malam Tsalha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na'am. Malam Tsalha. Duba min ka ga goshina kaban ba a jikina yake ba. Malam Tsalha wace irin magana ce wannan? Ga goshin naka a jikinka?
ba ga ka shafa shi ba zauna sai ni mutum na mutane na ce sai ni mere da rabin goshi malam alha wayo ɗiririn malam salha ɗiririn malam salha ɗiririn malam salha wane shayi malam dan Allah ku taimaka min mu kama mu kai shi gida dan Allah ko sai ne takalmi malam salha ɗiririn malam salha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam salha ga kaɗan kai nauyi Ku sake ni na ce, ku sake ni da karfi na garas nake ji da. Ku sake ni in ba ku labarin. Yawwa ga labarin ma ya zo wallahi shi ne wannan. Wannan lafiya? ina fa lafiya ka mai ka gan shi dai Barin mota akai da shi? ina barin mota ka san mutumin ka da san labari Aikinsa ne. shi ne fa ya zo waje na ce ya jira zan zuba masa shayi ka san dan bala to ya zo ya afa ƙwayoyi a wani kofi ya sha shayinsa ya ajiye ya tafi mutuminka daga zuwa zance yake da gulma da surutu ya miƙo min kofin nan ban ɗaure ba na zuba mai shayi ya sha shi ke nan kaga abin da ya same shi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. to ka ji abin da ya faru kenan Wannan ai sai dai ku kai shi gida a kwantar da shi. Kai, wannan ya fi ƙarfin zaman gida. Sai dai a kai shi asibitin mahaukata a kwantar da shi. Suke ka ce ni ɗan kare, ni ba ɗan ka bane, ni abokin kare, ni ne abokin Ayuba mai gadi wanda zai auri ‘yarka. Ayuba mai gadi ba sai ya auri ta. Sun dace da Hannatu ‘yar wajenka. Bari ma ga maka sai sun haifi ɗari a shekara guda. Kaga, ɗantani, yau, mai ba da labari, watan ba da nasa labarin ya tsaya ku yi gida da shi. gaskiya ne Ya maku. Ɗantari, na'am ɗantari. ina jin ka ne a bayan ka Ina da tambaya. to Wai da rana da duniya. Wai babba ne, wa ka fara yi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A'a, Malam Kamaye, Sabo, yau kai ne a gidan namu? wallahi Allah, an tashi lafiya? Lafiya kalau. Madalla. Ai wajen mutumin na zo. Ayya, ayya. Gashi kuma bai kwana a gida ba, ka san aikin dare yayi. To, yana makarantar kenan. Yana makaranta, ka san wani lokacin sai da rana yake dawowa. To. Idan mai karɓarsa ya zo. To, zan je makarantar neman sa da Allah idan ya zo. To. Ko da za mu yi saɓani. To. To, ki gaya masa na zo neman sa da Allah ya same ni. To shi kenan. Ya same ni da Allah. To shi kenan. Shi Sai an jima. To, na gode. Assalamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Habiba, Yanzu kuke tafe? kuwa. Na taburma nan ku zazzauna. Kin bari ɗan labari nake ji barin ɗan kashe. Sannan ku da zuwa. Yawwa, an tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Ina gajiya. Ba gajiya. To ya labarin mutanen kuma? Suwa fa?
Naziru mana da matarsa. Ayya, ki ce dan Naziru na. Yana can Lagos shi da matarsa. To alhamdulillahi ba dai wata 'yar hayaniya ko? Hayaniya kamar yafa? A'a, hayaniya na yau da kullum mana. Addalarai, kin san ai tsakanin mata da miji sai Allah. Kuma yaran nan ai ba wani hankali ne da su ba. Shi yasa yanzu duk inda ka zagaya zaka ga aure yana yawan lalacewa. Saboda saurara, Naziru na lafiyansa kalau yake da matarsa alauya sai dai san barka. Kin ga addalarai, ni fa tambaya ce kawai ba wani abu na ce ba. Kin ga kin ma shigo da bakuwa baki ma gabatar min da ita ba, muna ta faman surutu. Wannan kuma baki gane ta ba, yarki ce fa. Yata. Mana. Yata kuma ta ina? Wallahi ban gane ta ba. Dan fahimtar da ni mana. To kin ga wannan. A'a. Wannan kuma fa. An kodin Asiya ne har aka fito da shi da wuri haka? Wani Asiyan kuma? Asiyan da bikinta ma sai nan da bayan sallan azumi? To ai na ga atamfofi. Kin san yanda wannan bikin yarinyan nan Hajiya Fauziya ta ɗauki bikin nan, bikin yar fari. Wallahi na ɗauka shine ma aka fito da ankon da wuri. Matar Q4Q ko? Ita nake nufi. Ikon Allah. Anta Habiba. Na'am. Au. Ya haƙuri. Tun muna kan hanya fa kin ce mun kina so zaki shiga ban ɗaki, to gashi can. Ki can ga buta can. Can zaki ga buta nan. Ina jin ki. Ai kin ga wallahi kin san yarinyan kunya ce da ita, shi yasa ta wayance ta tashi. To wannan kayan dai ita ta kawo miki. Ta kawo min kamar yafa ta kawo min. Ayuba! Ma Nura dan Allah so ma Nura. Do Allah so. Do Allah. Kaga wani mutum can a kofa. Do Allah yana kwankwasawa. Idan ya tambaye ka ina ka ce man na daɗe tashi tun ɗazu na tafi. Ka sake ciyo bashin kenan ko? Ma Nura ina ni ina bashi. Ai na tuba. Duk buƙatar da kaga ina yi yanzu da kuɗin aljihuna nake yi. Gudun me kake yi da wani yake neman ka? Ma Nura, sirikina ne ka gane? Irsa zan aura. Kaga bai kamata ya ganna haka ba. Ka san mutum idan zai baka yarsa, kakka bari ya ganka a wulakance. Ma Nura, sai guyarsa ta sanyi. Do Allah hanzarta ma Nura. Ma Nura hanzarta kakka bara min da gari. Habiba wannan kyautar ni mamaki take ba. Ai ta yi yawa. Haba addalarai, kaman baki farin ciki da kyautan da aka yi miki ba? Ba wai ban yi farin ciki da wannan kyautan ba. Amma ni wannan kyautan ne na ga ta yi yawa. Ba dai a gurin Maryam ba, domin kuwa cewa ta yi ma idan bai isa ba mu biya kanti a ƙara. Kin san yarinyan ta gaji arziki, babanta ya mutu ya bar mata gado. Babanta ma haka yake. To, Allah ya kyauta. Amma fa ni gaskiya ban fahimci wannan kyautar ba. A'a wallahi ta arziki ce, kin san shi arziki idan yana bin mutum yana gudu, yana bin ka kana gudu. Wata rana kai za ka zo ka dinga bin sa a guje ba za ka kama ba. Habiba, dan Allah ki fito min a mutum. Ki gaya min abin da kike son ki faɗa.
ko na fahimce ki. Kin san yarinyar nan yar masu kuɗi ce, ta gaji arziki. Idan Naziru ya auri Maryam, kakake ta yanke saƙa. Domin kuwa zai dawo garin Dadin Kowa ya ci gaba da kasuwancinsa, ba sai ya yi nisa da ke ba. Ya auri Maryam fa kika ce, Habiba? To, wallahi ganin na yarinyar nan tana son Naziru tsakaninta da Allah. Kuma kin san shi aure so da ƙauna ne yake riƙe shi. Habiba, maɓuwan duka maɗa, wala hakkilo na? Kika ce fa ya auri Maryam. Au, sai yasa kuka zo za ku yaudare ni da abun duniya. Kin san dai ni na gaji arziki, kuma wallahi ba za ku yaudare ni da zani ba. In kin manta da rashin mutuncin da baban yarinyar nan yayi wa Naziru, to ni ba zan manta ba. Saboda haka babu wanda ya isa zai yaudare ni da zani. Addalare. Ka tabbata baya ciki? Baya ciki don tun bakwai ya tashi. Sai dai ka neme shi a gida. To ai na je gidan nasa, aka ce min yana nan makaranta. To gaskiya baya nan, sai dai ko in wani wajen ya biya, don naji kamar yana cewa zai je asibiti. Ba mamaki ko ya biya asibiti dubiya. Shikenan. Dan Allah abin da nake so da kai, idan ya zo, ka ce masa lalle ina son mu haɗu da shi, ni kamai. To shikenan, za a gaya masa. Ka gaya masa ni kamai, lalle ina son mu haɗu da shi. To za a gaya masa. Fito ya tafi. Ka ce ba bashinsa ka ci ba. Wallahi. Me ya ce ma? A'a, ganinsa ne a tunzire yana ta magana kamar zai kai duka. Na san in ba bashinsa ka ci ba, zai yi wuya ya tunzura haka. Amma gaskiya mutumin ne yana jin jiki. Ayuba, ka san ba na son shiga cikin sha'aninka. Don Allah, in ka san kuɗin mutumin nan yana hannunka, ka yi ƙoƙari ka ba sa kuɗinsa, saboda yana jin jiki. Wallahi Nura, kana da matsala. Sau nawa zan rantse maka ne? Na faɗa maka ba bashi ba ne. Kai ka sani idan bashi ne ba na ɓoye maka komai. Sau nawa kana beli na a wajen mutane ma Nura akan bashi? Haka ne kam, amma dai gaskiya ko sirikinka ne akwai matsala. Don gaskiya a tunzire ki, ka yi ƙoƙarin nemansa. In Allah ya yarda Nura, haka za a yi. Na gode ma Nura, na gode. Ayuba, akwai budurwar zuciya. Hello? Ba na jin ka, kashe ƙara bugowa. Akwai matsalar network, kashe ƙara bugowa, ba na jin ka. Hello? Ok, to yawa yanzu na jin ka. Amma da Allah ka samu ka yi magana da sauri da Allah, an busy. Gaskiya ne, amma da kamun bayani tun da zai ko? To shikenan, amma wajen dan mutane mai shayi fa ka san da mutane da yawa wajen. To shikenan babu wani abu. Ba da na je wajen, amma ka gaya mai na tafi wajen yanzu ai. To shikenan. Wai har yanzu ba su kawo ta ba? Tun jiya da suka ɗauke kafin ka fita, har yanzu ba su da ita ba. Wannan matsalar wuta da yawa take. Kuma kayan nawa ma ko kwashe min ba a yi ba. Mai gida kenan,
baka rabu da cece ku ce. Wai ina ka tsaya ne sai yanzu ka dawo? Na tsaya ne wasu 'yan aikace-aikace kuma wanda zai karɓan bai zo da wuri ba. To ai ku kama ne ka ta sintirin neman ka sawunsa biyu gidan nan yau. Ikon Allah. To me ya faru kuma? Kai zan tambaya. Aha ba sabuwa. Ke da ya zo kuka zanta, aiki zan tambaya. Bai ce komai ba ko? Ba abin da ya ce amma naga kamar a fusace yake. Yau da kullum ne nake jin, kin san kuma an ce yau da gobe sai Allah. Yau da gobe ko? Kuwa. Ƙarshen ta ma bashin sa ka je ka ci. Wai ke me yake nufi ne? Wato ni ba da wani aiki sai cin bashi. To ai aikin ka ne. A'a ba wani aiki na, kin dai rena ni ne saboda ina sawa ki samo mu. Ko? To ni bashi a yanzu dai in ba dan jifa ba. Shi ma kuma a wajen ki na daina ci. Ashe dai ana jika. To in ba bashin shi ka je ka ciyo ba, ya za a dinga zuwa yana sintir neman ka a fusace. Fala ba ni waje ki gani. Haba. Me gida? Ke sabuwa, in tunda da ke ba 'yar sanda ba ce, ki dakata da binciken nan haka, na gaya miki, domin Allah ya hana bincike. Mata gidan aljan. Abu alaikum salam. Barka ne. Lafiya. Yau ma dalla. Lafiya la wallahi. Sai dai shayi ka zo sha ko? Shayin ya kare sai dan kadan. Ni ba ma shayi na zo sha ba. Da Allah ba wani abokina da ya zo nema na nan wajen? Ba wanda ya zo neman ka. To. Oke to shikenan. Hello? Gashi na zo wurin intanin ban same ka ba. Kamar ya makaranta kuma. Shikenan ga na zuwa. To ya gane a bakin kofar makarantar fa. Gaskiya ni ban ga kowa a wajen nan ba fa. Bakin kasuwa kuma, to da dai ina kenan. A'a, ban gane na miƙe ba. To shikenan, bari na nema da ya sau, ga nan zuwa bakin kasuwar. Saboda idan na ce zan towa a ƙasa zan iya ɓata lokaci ne shi yasa. Ok, to shikenan, bari na towa a ƙasan ga nan zuwa yanzu. Aha. Ku bani waya ta wana. A jawuna garori kawai. Kai kyau. Ina ma saboda ni kai wannan shigar. To idan ban yi domin ke ba gashi yanzu kina kallo na kina jin daɗi ba? Kin ga na samu lada ai. Mana, albarkacin kaza aka dangare kan sha ruwan kasko. Wai ke sawo mai isa ba alheri a zuciyarki sai zargi. To a tunaninki ina zan je cin bashin da kika makala min ko me? A'a, ai da ganin wannan shigar sana'a za a fita. Kai dai Allah ya yi maka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To gashi nan ya dawo. Sai ka je ka same shi. Allah ya kama ka. Alheri ne ya kawo shi ba sharri ba. Kai, wai me aka ne da Allah? Me nan guri me aka ne? Ku yi masa hankali. Ku kance shi. Sai haƙuri, ba haka muka so ba Aminu, amma dole ce ta samu yin haka. Ku kawo masa shayi ya sha, ku sa masa lemon tsami da sukari mai 'ya'ya guda 3.
Yaya bayanin kamar? Ni kamar tun da muka dai mu taba haɗuwa da shi ba, saboda ba waje ɗaya ka ajiye mu ba. Ka iya fara shan shayin naka. Sai dai haƙuri fa. Mun ta yawo da kai ka ɗan sha wuya. Dole ce ta sa. Ka san duk inda muka yi ana kallon mu. Haka ne. Mun kira ka ne domin mu jaddada amincewar mu a gare ka. Mun amince da kai, mun yaba da kwakwalwarka, kuma har yanzu muna da buƙatar ka. Mun san ba za ka juya mana baya ba. Muna fatan za ka amince da mu 100%. Babu wani abu, malam. Da kyau. Ku ƙara masa shayi. Ka kawo masa waya sabuwa guda ɗaya. Da layi. Ga wayar kana. Ka cire layukan da ke cikinta ka karya su. Don in baka karya su ba, to su za su iya karya ka. Na baka tabbaci. Na ɗauka duk mutumin da ya zo neman auren yarka alheri ya zo da shi? Alheri ne, amma idan ba a kaucewa hanya ba ko? To wace hanya na kauce game da neman auren Hannatu? Ko ne mata tsufa ne ko me? Ai namiji baya yi wa mace tsufa in dai tana son sa. To laifin menene ne? Laifin shine yanzu kai Ayuba, saboda Allah, saboda kai ne na mamajo, duk inda ka ga ya mace sai ka wawura ka afka a gida ba tare da bincike ba saboda tsabar sakarci. To bari in gaya maka, Hannatu ciki gare ta wata 8 da 'yan kwanaki. Cime? Ciki. Kuma wallahi Allah ya taimake ka, da ka afka gadar zaren Adama, wallahi da ka yi hidima biyu, ga ta biki ga ta suna. Wato abin da na gani ne a yau a tsakaninta da Ibrahim, abin ya yi matukar taimin da hankali. Ta yaya za ka turo yaronka almajiranci a ce ba ka bibiyar lamarin abin da yake? A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Menene kike wani cin magani? Batun gaskiya na gaji da wahalhalun almajiran nan. Wa ike ya ma ni ɓarawo ne. Tori ka kuɗin ko faffar ka ba. Ka fito da kuɗin nan daga cusa a cikin ajiyunka ko mi kace da hanjinka yanzu nan. I love you with all my heart. Really? I love you. Da gaske? Dadin Kowa Sabon Salo.